Ato barka da warhaka da fantiko wannan cikin koshin lafiya a daidai wannan lokaci ne na kuna zin Adamu Aliyu dan majalisar dokokin doki da wani mutum kuke cewa shakata da wannan fifin da ke bi suka inji to masoya me za ku ce ga wannan a shakata da wannan ku fito da labari na zo idanuwa da na ta ganin mazo mai godiya ga duk yan gwangwazo domin bare da kalarsa ba a gaskiya na sha wahala ta so. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da warhaka da fatan kowa na cikin koshin lafiya a daidai wannan lokaci. Barkanmu da dawowa Nura M Inuwa, muna godiya da wannan wato waka. A to kada ku shafa'a kuna tare da gidan tibin gobe ta Allah ce online media concept wadda take kawo muku duka shirye-shirye a iska kyauta. Na san cewa tabbas masoya kuna jin daɗin kasancewa da wannan wato dandalin namu na madubin rayuwa. Wato shi dandalin madubin rayuwa yana duba abubuwan da ke wakana ne a cikin gida da wajen Najeriya da kuma dukkan abin da ke wakana ga masoya. To tabbas muna godiya sosai. Yau fa muna ɗauke da wani masoyi ne cewa ya fa tabbas kamun ta aminta da ni na sha wahala kuma ya yi soyayya da ita matuƙa kuma na son ta kuma har cikin zuciyarsa zai iya rayuwa da ita, inda ya zama shi kaɗai ne ke sa ta farin ciki a lokacin da take baƙin ciki farin ciki, amma fa kamun ta amshe shi ya sha wahala. To dama haka rayuwar take, ita soyayya fa a wani zubin a ji daɗi wani zubin kuma a ɗan sha wahala da ƙarshe sai a ji daɗi. Shi fa cewa ya to bayan haka kuma sun tsunduma cikin kogin soyayyar ne sai mahaifinta ya kira ta cewa ya zaɓa mata miji. To idan ke ce idan kai ne to ya za ka yi, don haka mu haɗa a comment section. Kar dai ku shafa madubin rayuwa ke magana gobe ta Allah TV ta ku ce, ni naku Nazir Adamu Aliyu nake cewa a tara mako mai zuwa.